Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wattini wazzaitun. Ina rantsuwa da attinu da kuma zaitun. Wa turi sinin. Da dutsen turi sinina. Wa hadhal baladil amin. Da wannan gari amintacce Makka. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Lallai haƙiƙa mun halitta mutum a cikin mafi kyawun tsayuwa. Thumma radadnahu asfala safilin. Sa'annan muka mayar da shi mafi ƙasƙantar masu rauni. Illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Sai dai waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, saboda haka suna da sakamako wanda baya yankewa. Fama yukazzibuka ba'du biddin. To bayan haka mai ya sanya ka ƙaryata ranan sakamako? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Yanzu ashe Allah bai zamo mafi hukunci zartacce daga masu hukunci ba?